bana da na sani kuma ba zan taɓa yin da na sani game da wannan abin da na aikata ba. Kuma akwai yanzu irin haka ta sake maimaituwa haka zan aikata. Don haka kawai ku yi min hukuncin da ya dace. Kana nufin cewa kai ɗin ɗan gidan minista ne? Babu wani mutum da ya fi ƙarfin doka. Ko ni na aikata haka, idan ba hukunta ni ba kyauta ba. Ku saurari hukuncinku. A duk sanda hukuma ta ce maka ka je ka gani, to ka bude idonka. Ni za ka gani yanzu. Minista, PM, CM babu wanda ko ɗaya daga cikinsu ya fi ƙarfin doka. Idan kuma yayi yunƙurin yin amfani